Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutuwar Adam A. Zango ta girgiza manyan malaman addinin musulunci kamar irin su Malam Aminu Daurawa, Sheikh Gurumtun, Malam Idris Abubakar na Ɗorayi. A gaskiya sun jajinta wannan mutuwa ta Adam A. Zango kamar yadda Malam Aminu Daurawa ya fito ya wasu maganganu wanda yana cikin jawabin nasa ma ya fashe da kuka. Mutuwar Adam A. Zango dole akwai darasi da kuma faɗakarwa da ragowar 'yan Kannywood ga baki ɗaya. Ya kamata a kusance da mu a cikin wannan bidiyo tun da farko zuwa ƙarshe domin ku ji abin da ke faruwa, don ku tabbas Malam Aminu Daurawa ya fitar da wata sanarwa wadda tabbas ba ma iya 'yan Kannywood ba, kowa da kowa ya kamata ya tsaya saurari wannan jawabi na Malam Aminu Daurawa kamar yadda za ku ji, inda ya tsokaci ya yi kuma jan hankali ya yi kuma faɗakarwa da kira duk wani ɗan Kannywood, kamar yadda Malam Aminu Daurawa ya bayyana cewa tabbas shi fa yanzu ba wai shawara yake ba su ba, yana faɗa musu ne domin tabbas ita fa wannan duniya da ake gani ba wai wajen zama ba ce ba. Ya kamata dai kusance da mu a cikin wannan kafa ta mai albarka tashar Hausa 24 TV don ku ji wannan lamari ke wakana, don ku tabbas Malam Aminu Daurawa yana cikin wa'azin nasa ya fashe da kuka, wanda tabbas bayan Malam Aminu Daurawa ya fashe da kuka yana wa'azin nasa, kiran da ya fara yi babu wanda ya fara kira face kira ga mutanen Kannywood musamman ma mata, kamar yadda Malam Aminu Daurawa ya bayyana cewa tabbas idan ma za su koma ga Allah su koma, don ko wannan duniya ba matabbaciya bace ba, kamar yadda za ku ga yadda matan Kannywood suke faman cin karansu babu babbaka. To masu kallon mu da masu ranmu dai ya kamata da ku tunce da mu a cikin wannan bidiyo tun da farko zuwa ƙarshe don ku ji wannan lamari ke wakana, sannan muna ƙara ga mai roƙonka cewa dai da idan wannan ya kasance shigarka a cikin wannan kafa ta mai albarka, da muna ga mai roƙonka cewa za ka daure ka dangwala mana alamar subscribe da kuma dangwala mana alamar kararrawar sanarwa, domin haka ce zai baka damar samun ingantattun labaran namu da ɗuminsu da zarar mun ɗora. Allah sarki Malam Aminu Daurawa, da za ku ga lokacin da yake jawabin wannan mutuwa ta jarumi Adam A. Zango, da ku kanku wannan abu sai ya ba ku kuka, sai ya sa kun zub da hawayenku bisa yadda Malam Aminu Daurawa yake wannan wa'azi na wannan jarumi Adam A. Zango. A gaskiya wannan mutuwa ta jarumi Adam A. Zango ta girgiza masana'antar Kannywood, ba ma iya masana'antar Kannywood ba, ta girgiza mutane da dama, kamar yadda za ku ji malaman addinin musulunci, kamar yadda na faɗa muku cewa manya-manyan malaman addinin musulunci na jihar Kano kimanin guda 4 sun jimanta wannan abu kuma sun jajinta wannan abu, kuma tabbas wannan abu ya girgiza su sosai matuka, kamar yadda aka bayyana cewa tabbas mutuwar jarumi Adam A. Zango dole za ta taɓa mutane, za kuma ta yi da mutane hankali sosai matuka. Bayan an fitar da mutuwar wannan jarumi, za ku ji yadda wasu daga cikin 'yan social media suke bayyana cewa tabbas wannan abu ba wai ya tabbata bane ba, kawai dai wasu ne suke bayyana wannan jita-jita. Shin me dai wannan gaskiya akan wannan batu? Kamar yadda wasu suke bayyana cewa tabbas Adam A. Zango dai a satin nan ya jikkata ya kuma ji ba daɗi bisa yanda wannan ciwo yake taɓa mai kwakwalwa kuma yake girgiza mai kwakwalwa, kamar yadda ake bayyana cewa a jiya ma ya yi aman jini sosai matuka, kamar yadda wasu ke bayyana cewa tabbas a jiya da tun a jiya ne ma Adam A. Zango zai iya mutuwa, to ga shi dai bai mutu ba sai a yau. Wasu ke bayyana cewa tabbas mutuwar Adam A. Zango dole za ta yi da mutane hankali sosai matuka, kamar yadda abokanan Adam A. Zango na jikinsa suke bayyana cewa Adam A. Zango mutumin kirki ne, ba hayaniya, baya ruwansa da kayan wani, ballantana ya taɓa kayanka. A gaskiya dole wannan mutuwar wannan jarumi ta girgiza masana'antar Kannywood, kai ba ma iya masana'antar Kannywood ba, dole ta taɓa kowa da kowa, duk wanda ya samu wannan labari na mutuwar wannan jarumi Adam A. Zango. To masu kallon mu da masu rama da an maka ƙarshen labaran namu, ku dai kar ku manta kuna tare da wannan kafa ta mai albarka tashar Hausa 24 TV.
kar ku manta dangwal alamar subscribe da kuma dangwal alamar kararrawa don haka shi zai baka damar samun ingantattun labaran namu da dumin su da zarar mun iya. To masu mana muka gashin labaran namu me ra'ayinku akan wannan batu?